sauraro Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin shirin muradin zuciya, inda muke karanta muku littafin nan na tafka kuskure wadda Jamila Umar Janaf ta wallafa. Sunana Hadiza Jinta kuma ni ce nake karanta muku. Idan mai sauraro yana biye da ni a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne a inda Hajiya Mama ta kalli Moma ta ce wai me yace ne? Naji yana kira na. Allah ya sa ba zagi na yi ba, wallahi in ci ubansa. Har gaba ɗaya suka sheke da dariya. To a nan ne muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. Washe gari kuwa da duku-duku Hajiya Mama ta ce za ta tafi. Direba Dr Safwan ya haɗa ta da shi. Hajiya Mama ta hau faɗa akan wani dalilin, wai ita ake wa haka? Yanzu ba ta da ikon tafiya sai an wani haɗa ta da wani gardi. Da ƙyar lallaɓa ta shiga motar direba ya ja suka lula hanya. Moma ta koma cikin gida cikin kewar Hajiya. Sakina kuwa Dr Safwan na ficewa ta kece da dariya. Ta faɗa kan gado tana faɗin yaro ne. In ba yarinta ba, ka gama wulaƙanta ni sannan ka dawo ka ce in baka? Ai kai kaɗan. Ba dai haihuwa ba, gashi can na haifa na ajiye ma. Ni da haihuwa ba yanzu ba. Duk ita kaɗai take maganganunta. Ta kira Hajiya Kari tana faɗa mata sai cewa ta yi. Kin yi daidai ƴata, gwara ki nuna masa kin cika ƴar halas. Hajiya na wucewa ya shirya cikin suit ash and black, ya ɗaure wuyansa da necktie. Ƙafarsa cikin takalmi baƙaƙe na fatar damusa, rigar likitocinsa ne saɓe a kafaɗarsa. Hannunsa da ke ɗaure da agogo ya sanya cikin aljihunsa, ɗaya kuma yana latsa waya yana fitowa. Sakina da ke kwance kan kujera ta shaƙi ƙanshin turarensa, ta gabanta ya bi ya wuce ko kallon ta bai yi ba. Ya sa kai ya fice kwance take amma sai da ta miƙe. Kishi ya tummiƙe ta na ganin yadda mijinta ya haɗe amma ya sa kai ya fice ko kallon ta bai yi ba. Tsaki ta yi kanta ce can ta matse maka. Ta koma ta kwanta tana hamma, kannan kamar an yi wasan kura da shi. Allah ya kyauta. Sashen Moma ya shiga ya karya, ya ma Adil wasa. Kana ya fice zuwa asibiti, ta bi shi da Allah ya kiyaye. Ko a asibitin Dr Tahir ya fahimci Dr Safwan na cikin damuwa. Ya tambaye shi ya ce babu komai, bai matsa mai ba. Ya rabu da shi, iyaka dai ya san ba ta wuce matsalar Sakina. Kullum addu'ar shi shine Allah ya dubi abokinsa, ya kama mafita ta alkhairi. Can ko a garin Safana, direba na kai Hajiya Mama ya tambaye ta yaushe za ta koma, ya zo ya ɗauke ta. Balla mai harara ta kanta ce, to Habule, ran da ka ce, ta ƙara faɗa har da murguɗa masa baki. Kama baki yana faɗin Allah ya baki haƙuri Hajiya a dawo lafiya. Ko kallonsa ba ta yi ba, ta wucewarta. Kaɗa kai yayi ya ƙara gaba. Ba tsohon gidansu da Dr Safwan ya gyara inda suke sauka in sun zo ta yi ba. Wai ba za ta iya zama ita kaɗai ba, direct gidan kawu Bala ta nufa. Ƙani yake a gurinta, sai dai uwani matarsa ta ga Hajiya kwatsam nan ta tarbe ta cikin farin ciki da jin daɗi. Kawu Balan bai nan ya tafi kasuwa bai dawo ba. Sai dare ya zo ya tadda Hajiya ya murna ganin ta. Uwan ta shiga ciki ta ba su wuri. Ya kalli Hajiya Mama ce, Hajiya lafiya irin wannan zuwa? In ji dai Safwan ɗin yana lafiya. Ai Hajiya Mama na jin haka ta fashe da kuka tana faɗin wallahi kawu Bala. Da yake ita ma haka take kiran shi. In ba ku sa hannu a rayuwar ɗan marayan Allah ba, wallahi za ta kashe shi da bakin ciki. Yace cikin tashin hankali. Me yake faruwa ne da shi Dr Safwan ɗin? Nan Hajiya ta warware masa duk abin da ke faruwa. Ta ƙara da cewa so nake na nuna wa yarinyar nan da uwarta sun tafka kuskure. Domin sai na sa sun yi kuka da idanunsu. Kawu Bala ya yi ajiyar zuciyar ya ce lalle Safwan bai yi sa'ar mata da sauka ba wallahi. Sam Hajiya Mama ta cewa tsinan nan kenan. Ai wannan uwar tasu mai kama da ruwan 'yan duniya ita ce ke sa ta komai. Kawu Bala ya ce to shi kwamishinan ya san abin da ke faruwa. Hajiya Mama ta taɓe baki ta ce wannan ai ta gama da shi. Tun yaushe ake faɗa mai ya kasa ɗaukan mataki. Mu dai da muka san zafin ɗanmu mu za mu nema masa mafita. Kawu Bala ya ce to mecece mafita Hajiya? Kai tsaye ta ce mafita ita ce aure zan masa. Kawu Bala ya kalle ta da cewa aure kuma Hajiya? Ta ba shi amsa da ƙwarai da gaske aure zan nema masa da wacce ta dace da al'adarsa da addininsa. Kawu Bala ya ce to yanzu ina za a samu yarinyar da ta dace da shi? Shiru ta yi kancan ta ce ba komai Allah zai kawo wacce ta dace da shi. Daga haka suka ci gaba da tattaunawa. Gari na wayewa Hajiya Mama ta shirya ta yi ma gidan Aminiyar ta tsinke iyami. Ta yi matakan manna da ganin Hajiya Mama suka kulle a ɗakin suna hirar yaushe gamu. A cikin hirar ne Hajiya Mama take tambayar Safina. Iyama ta ce Safina ta zo kun koma Kaduna da safe ɗaya ta ji haushi ina ga shi yasa ta ƙi dawowa. Hajiya Mama ta ce Allah sarki ɗiyata Safina. Tana can dai ta kammala karatun ne? Iyama ta ce ta kammala sai dai kin san ɗiyar taki Hafiza ce. Bani ita za ta wakilci Zamfara a gasar Alkur'ani ta ƙasa. Hajiya Mama ta ce masha Allahu Allah ya sa albarka. Iyama ta amsa da amin.
Wani suka yi tare suna hirarsu, cikin hirar ne iya muke tambayar Safwan da iyalansa, nan Hajiya ta zayyane mata komai da dalilin zuwan ta garin. Ta ƙara shaida cewa wallahi iyami yarinyar nan in aka barta da yaron za ta iya kashe shi da baƙin ciki. Iyama ta yi shiru tana kallon aminiyarta tana share hawaye kan ta jijjina kai. Ta riƙe hannun Hajiya ta ce, Maryama, ki daina kuka, kin kawo kuka a inda za a share miki hawaye. Hajiya mama ta saurara tana kallon iyami. Kai ta gyaɗa mata kan ta ce, ƙwarai, share hawayenki, mu yi magana. Ta share hawayenta ta gyara zama tana fuskantar ta. Iyama ta yi ajiyar zuciya ta ce, ba ni da wata ƴa balle in ɗauke ta in ba wa Safwan domin share mai hawaye ko? Ta faɗa da sigar tambaya. Hajiya mama ta ce, na sani iyami. Me yasa kika ce haka iyami? Ta ce, saboda ina so na kore miki damuwar da na gani a idanuwanki. Me zai hana mu nema masa Safina? Da sauri Hajiya mama ta maimaita, Safina? Iyami ta ce, kwarai Hajiya, ita kaɗai ce zan iya share miki hawaye da ita. Duk da ba ni na haife ta ba, na san mahaifinta ba zai ki ba. Shiru Hajiya mama ta yi tana bin Iyami da kallo. Iyami ta ce, Maryama ko? Da sauri Hajiya mama ta ce, kar ki ce komai Iyami, na kasa magana ne. Kin gama min komai, na rasa da wata kalma zan gode miki. Lalle Safina ita ce hasken da na daɗe ina gani a gidan Safiyanu. Allah na gode maka Iyami. Ta ce babu komai, ai yadda Safina take a wurina haka Safwan yake. Yaron nan duk sanda saƙonsa zai iso Safana da ni a cikin musamman zai zo ya gaishe ni. To me ake nema gun namiji wanda ya wuce wannan? Allah dai ya sa alheri za mu kulla. Cikin farin ciki Hajiya mama ta amsa da amin. Ai Hajiya saboda farin ciki har dare ya tsala basu farga ba. Nan ta kwana suna hirar yadda haɗin zai kasance. Sai washe gari ta koma gidan kawo Bala take faɗa mai yadda suka yi da Iyami. Murmushin jin daɗi yayi ya ce ba shakka Iyami ta ci ƙawa ta gari. Domin a zahirin gaskiya in dai yarinya kanwata din nan da ke zuwa ne to haƙiƙa yarinya ce tsatsiya mai hankali da alkunya. Hajiya mama cikin washe baki ta ce ƙwarai kuwa uwa uba ga ilimi, ai tun jiya farin ciki ya ƙi gushewa a raina. Tunda Iyamu ta faɗa min wannan maganar, Allah dai ya tabbatar mana da alheri, ya amsa mata da amin ya Allah. Safina ta fito daga ɗaki tana faɗin Ummi, na shirya zan wuce. Ummi ta fito daga kicin tana faɗin, har kin fito Safina? Ta ce, Ummi, kin san yau ita ce ranar ƙarshe, sati mai zuwa ne tafiyar. Ummi ta ce, kin ko faɗa min. Allah ya kiyaye hanya ya kuma ba da sa'a. Ta amsa da fara'a. Amin Ummi na. Ina Usman? Ummi ta ce, yanzu na bar shi a nan. Yanzu haka ya fice. Safina ta ce, Ummi ku daina barin Usman na zuwa wasan banzan nan fa. Ummi ta ce, in banda abinki Safina kin fa san halin Usman. Ba zama yake ba. Ta kaɗa kai ta ce, bari na je Ummi, Allah ya sa in haɗu da shi. Yasin sai ya sha rankwashi. Ummi ta yi dariya ta ce, ba zan shiga ba, kun fi kusa. Har ta kai waje ta dawo tana ƙwalla ma Ummi kira. Ummi ta fito a sukwane tana faɗin, Safina lafiya kuwa? Ta rausayar da kai a gabanta ta ce, dama Ummi ta yi tsam tana kallon ta kanta ce, dama mene? Safina ta ɗago tana kallon ta kafin ta dukar da kai ta ce, Ummi har kin manta yau fa sati ya zagayo. Ummi ta gane me take nufi. Amma sai ta share ta ce, na sani me ya faru. Safina ta fahimci zolayar ta Ummi ke yi, shi yasa ta hau buga kafa tana cewa, kai Ummi kin fa gane shine kike zolaya ta? Ummi ta shamu ta ce, kin ga ni kan ban gane me kike nufi ba. Ki buɗe baki ki yi magana. Safina ta ce, to shikenan Ummi. Ta juya ta fara tafiya sai da ta kai gab da zaure. Sannan ta ce, Ummi karfa ki manta yau ce ranar zuwan Malam Yahuza. Tana gama faɗar haka ta waje da sauri. Ummi ta murmusa ta ce, ni Zainabu, 'ya'yan zamani. Allah ya nuna mana wannan auren da kowa ya huta. Ta tuna sati 3 da ya wuce abbanta ya ba shi damar zuwa ya fara ganawa da ita. Amma a ɗan wannan tsakanin ta fahimci ‘yarta na cikin annashuwa matuƙa, da alamu yaron ya tafi da imaninta. Dama kuma abbanta ya ce da ta dawo daga musabaka zai faɗa masa ya fito ya bashi ita kawai. Ita dai ta fatan Allah ya sa alkhairi. Fitar Safina ba daɗewa tana wanke-wanke, ta ji sallama ɗagowar da za ta yi ta ci karo da Iyami da Hajiya. Da hanzari ta saki kwanuka ta miƙe tana faɗin, yaya? Hajiya ku ne tafi? Iyami ta yi dariya ta ce, abin kamar mafarki ko Zainabu? Ummi ta ƙarasa ta amshi jakar hannun Iyami tana faɗin, wallahi yaya, sannunku da zuwa. Hajiyarmu yaushe a gari? Iyami ta amsa da cewa ta kwana 2 da zuwa. Ita ta ma ɗauko ni kin ganta nan. Ummi ta ɗauko musu tabarma ta shimfiɗa musu ta kawo musu ruwa ta zo ta zauna suna ƙara gaisawa. Hajiya mama ta ce ni ban ga ƴata bane. Ummi ta ce yanzu kuwa ta fita zuwa islamiyyar su. Kin san wani satin ne za su wuce gasar. Hajiya mama ta ce Allah sarki to Allah ya taimaka.
Suka amsa da amin. Ummi ta karasa da cewa kuma Hajiya wallahi jiyan nan Safina ke ce min in ta dawo tana so ta je Safana. Allah ya sa ta dawo daga Kaduna. Take ce mata dawowa ai Safina sai dai ganin gida da ziyara. Ai ta koma dindindin gun jikanta. Hajiya mama ta ce ki dai bar ni da takaici wallahi bani kaunar garin nan. Kullum mutum a kuntace a unguwa ba ka ganin girmawar kowa sai haushin kare. Ummi ta dariya ta ce ai Hajiya kin san birni ta fita daban ba irin nan bane. Ya mata amshe da cewa ina ma za a haɗa bayan an ce bariki ce can. Hajiya mama ta ce mugun bariki ma. Ani dan Safiyan da Hadiza ba za su ji daɗi ba ne. Da tuni na kama kaina. Ya mata ce yau dama Hajiya ina za ki bar su? Ai shine hasken idanuwanki yanzu. Ummi ta ce wallahi kuwa ina fata dai suna lafiya. Hajiya mama ta ce lafiyar su kalau suna gaishe ku. Nan dai suka yi ta hira har Ummi ta bar su ta tafi dora sanwa. Har ta kammala lokacin su Hajiya sun shiga ɗaki suna sallah. Safina ta yi sallawa ta shigo cikin dogon hijabinta har da safa da niƙabinta. Hannunta riƙe da littattafai. Ummi ta amsa mata ta nemi ta lale marhaban. Safina ta kalli takalman da ke zuba ƙofar ɗaki ta ce baƙi muka yi Ummi. Ummi ta ce manyan baƙi ma kuwa innarki iya miki da Hajiyar Safana. Ai da gudu Safina ta faɗa ɗakin tana faɗin oyoyo innata oyoyo Hajiyata. Hajiya ce ta idar da sallah ta ce cikin farin ciki ƴata Safina sannu da dawowa ta faɗa jikin Hajiyar tana faɗin Hajiyata shine kika gudu Kaduna kika bar ni ko? Hajiya mama ta ce ayya yi haƙuri ƴata ai yanzu ƙafa ta ƙafar ki ƴata ba inda za ni sai da ke. Iya mata sallame sallah tana faɗin ai ni fushi nake da ke tunda Hajiya ta koma Kaduna kika guje ni. Safina ta ƙarasa kusa da iyami ta rungume ta tana faɗin ayya innata wallahi ina nan zuwa in miki wata 2 har sai kin gaji da ni. Iya mata dariya ta ce ba komai ƴata sai kin zo. Ummi ta zubo musu abinci suka ci suna hira. Usman ma da ya dawo ya ta tsalle yana murna. Sai bayan isha'i Malam Aliyu ya dawo daga kasuwa ya tarar da su Hajiya haƙiƙa yayi farin cikin ganin su matuƙa. Sai da ya kammala cin abinci sannan Ummi ta sanar da shi cewa suna son magana da shi ya ce to bismillah. Bayan sun ƙarasa gaisawa Hajiya mama ta fara da cewa da farko dai Malam Aliyu mun zo ne ziyara kuma da neman iri. Malam Aliyu ya ce to masha Allahu. Ta ci gaba da cewa na zo neman majika na auren diyarka Safinatu in dai za a bashi. Malam Aliyu ya ce ikon Allah. Ya yi shiru kafin ya ce alhamdulillah Hajiya tabbas kina da kima ko in ce zuri'arku zuri'a ce mai nagarta kowa zai so haɗa zuri'a da ku. Ba zan iya hana ku Safina ba sai dai akwai wani yaro da ke neman ta ne. Hajiya mama ta ce ai in dai bai turo magabatansa ba Malam a ba mu dama. Ya yi shiru ya ce babu komai Hajiya shi zan mai bayani Allah ya tabbatar da alheri. Kin wuce haka a gurinmu. Hajiya mama ta ce cikin farin ciki na gode sosai. In na koma magabatansa za su zo Malam Aliyu. Ya ce to masha Allah. Hajiya lokacin ni kuma na sanar da ƴan uwana. Hajiya mama ta fahimci cewa Safina na son Malam Yahuza ko ganin murnar da ta yi lokacin da ya aiko gashi ya zo a ranta take faɗa min na san Safiyanu ya fi shi komai da komai. Na tabbata ba zan yi nadamar wannan haɗin ba. Hajiya ce ta godiya ita da iyami shi kuma kunyar Hajiya yake ji ba zai iya kallon idanunta ba ya ce ba zai ba wa kanta auren diyarsa ba amma a ransa yana jin tsoron kar ƴan uwansa su ce kwaɗayi ya bi. Sai washe gari su Hajiya mama suka koma Safana ta je ta faɗa wa kawu Bala abin da ke faruwa. Shi ma ya murna ya ce ranar sati za su je su samu Malam Aliyu a komai a gama. Hajiya mama ta gyara zama ta ce sai an yi komai an gama ko za ta koma Kaduna. Sai bayan tafiyar sa Hajiya Abba ke ma Ummi bayani ta yi shiru kan ta ce to Malam ya za a yi da shi yaron da ke zuwa. Ya ce zan masa bayani na san zai fahimce ni. Ba zan iya ture alfarma Hajiya ba ne Zainabu. Ummi ta ce ina fa Malam ai Hajiya da zuri'arta ba abin kin haɗa zuri'a da su bane. Allah dai ya shige mana gaba. Ya amsa da amin. Ya ce kada ki sanar da Safina sai in sun dawo daga musabaka. Lokacin hankalinta ya kwanta Ummi ta jinjina kai ta ce to shikenan Allah ya taimaka. Hajiya mama ta sa kawo Bala ya kira mata Safwan ta ce ya turo mata da kuɗi tana da bukata. Bai tambaye ta me za ta yi da shi ba. Washe gari sai ga direba da kuɗi 100,000 bushaƙe da kayan abinci. Allah sarki Safwan har da saƙon iyami na kayan abinci. Iyamu ta ji daɗi duk da ɗan kishiyarta ke ɗawainiya da su. To mai sauraro a nan ne za mu dakata a wannan littafi na tafka kuskure wadda Jamila Umar Janaf ta wallafa. Sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba don jin daga inda za mu ɗora. Sunana Hadiza Jinta kuma ni ce nake karanta muku.